daga ƙarshe muna daɗa roƙo kuma muna da addu'a kamar yadda mun saba muna yi insha Allah. Allah ba mu lafiya, zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya, a duk duniya kuma Allah ya tsare mana wannan fitina ta coronavirus. Mun samu labari kamar yadda kafafen yada labarai suke faɗa cewa za a ɗan ɗaga kafa a bada dama duk sati za a rinka fita. Mu dai a nan jihar Kano kenan ina ji, ban sani ba sauran jihohi duk ƙasa ne gaba ɗaya. Litinin an ba da hutun lockdown, haka Alhamis ma za a dan fita, za a yi wasu awanni, an buɗe wasu kasuwanni, mutane za su ɗan yi zirga-zirga. To nan da Allah muna kira da hukumomi da waɗanda suke da ruwa da tsaki kuma suke iya faɗa a ji kuma suke iya hukunci, don Allah musamman mu nan jihar Kano a duba halin da muke ciki na yawan mace-mace. Al'umma fa ana mutuwa a Kano. Ya jama'an Najeriya, muna shaida muku wallahi ana mutuwa a Kano irin mutuwar da ba ta bayyanta ba. A iya karancin shekaru na ni ban sani ba shekarun da suka gabata can, amma mutuwa dai bamu taba ganin irin ta ba, ta ban tsoro, ta tashin hankali ana yin ta a Kano. Ban san ba sauran jihohi, Allahu alam sababin wannan mutuwa. A corona ce, a ba corona bace, kuma me ma dai Allah dai ya jarabe mu, kuma Allah ya yi fushi da mu koma ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah. Ya Allah mun tuba, ka yafe mana. So kullum mu musulmi an nuna mana idan muka shiga cikin fitina yaya za mu yi, sai mu koma ga Allah. A yi ƙoƙari ga hukumomi a buɗe wa mutane damar da za su koma ga Allah su yi addu'a. Wallahi duk wata dabara ta ƙare. Muna kira tun daga sama har ƙasa, don Allah mu tsaya mu nutsu. Muna cikin tashin hankali, muna cikin bala'i, kowa ya yarda, an yi ittifaki cewa ana fa mutuwa a Kano. To abin da ya shafi Kano kuma ya shafi duk Najeriya gaba daya. Tunda duk dabarun da ake an gwada abin bai yi ba, a ba wa mutane dama su yi addu'a, a taimaka mana mu yi addu'a. Abin da nake nufi, tunda har an yadda za a iya ba da wasu awanni, yini guda, masu zuwa kasuwa su je, masu zuwa gona su je, masu zuwa kasuwa su je, masu bude sana'a su je, dole za a yi wannan cakuduwar da ba a so din, dole za a yi kaza da sauransu. Me yasa ba za a ba mu juma'a ba? Don Allah, ko da juma'a ne a taimaka mana a cikin hutun nan da ake bayarwa, a sa mana ranar juma'a, mu hada da juma'an nan mu je mu yi sallah. Juma'an nan limamai su takaita ta gaba ɗaya, da hudubar da juma'ar gaba ɗaya za a iya yin ta a minti 25-30. Amma ina tabbatar muku a kasuwa mutum zai je layi yana cinkoso, yana awa 3 bai samu biyan bukatarsa ba. A banki za a iya zuwa a haɗu a cakuduwar da ake a makabarta a yau ba a yin ta a masallatan mu na juma'a. Cakuduwar da ake a kasuwannin mu wajen sayan kaya, abinci, wajen kayan masarufi, sayan kayan masarufi, wallahi ba a yin su a masallatan mu na juma'a, saboda akwai masallatan juma'a a yalwace. Muna kira ga hukuma, muna kira ga jagorori, ku tsaya ku ƙara tunani fa. Mu bari mutane su haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala, su roƙe shi, mu yi addu'a. Wala Allah albarkacin yin sallar juma'an nan, wataƙila Allah ya ji kanmu ya sauƙaƙa mana. Na yadda, a fahimce ni fa, na yadda idan larura ta zo, bukata ta zo, ta sa dole mutane ba za su je masallaci ba, na yadda da wannan. Amma tun daga wata bukata ta sa za a rinka sakin mutane suna fita suna mu'amala su a sati sau 2, me yasa juma'a ita ba ta da matsayin da za a sata? Ba za mu yi tawassuli da wannan ba? Mutane a ba su dama a je masallaci, a karanta Qur'ani, liman ya hau munbari, ai addu'a, a roki Allah. In duk satin nan za mu je mu roki Allah, a juma'an nan kaɗai mu je mu daga hannu mu roki Allah, wallahi Allah zai yayi mana. Wallahi kar ku yi mamaki, akwai watakila sababin rashin sallan nan da ba a yi. A tsaya fa a yi tunani fa, sariyar da juma'a fa ba wani abu ne wanda yake karamin abu fa. Sariyar da sallah fa yanzu wasu fa da yawa dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin hawaki fa. Wasu fa sun daina ma yin sallar ma gaba ɗaya ma.
wasu sun daina zuwa jam'in ma ba a yi ma dama. Wani rauni ne da shi wallahi sai ya zo da azumin nan sai ga mutum ya haɗa azhar da al'asar bai ba. Muna da labari mun sani akwai wanda caca yau ɗin nan suke caca saboda suna zaman banza ba sa zuwa komai sai a zo a saka caca. So da Allah muna roƙo a cikin kwanakin da ake bayarwa in dai har an halatta wa mutane su je su yi wannan zirga-zirga to a ba da dama a yi sallar juma'a, roƙo muke yi a taimake mu yi sallar juma'a, a kafa ƙa'ida da doka. Duk wanda zai zo masallaci ya zo da mask, duk wanda zai zo masallaci yan agaji su rufe gate din masallaci, sai mai mask zai shiga masallaci. A samar da distance a cikin masallaci, liman ya takaita huduba, ya takaita sallah. Ina tabbatar muku in kun ba da dama limaman nan za su iya yin sallar juma'an nan gaba ɗaya a minti 25. Huduban nan ta minti 5 za a iya yin ta isa. Allah ya sa mata albarka. Sallar nan minti 7 minti 10 za a iya yin ta. To me yasa ba za a ba da dama a je a sallar juma'an nan ba? Muna roƙo. Ni fa ina yin wannan bayanin ne saboda na in fake da damar da aka bayar a je kasuwa, damar da aka bayar a je banki, damar da aka bayar a je kaza, damar da aka bayar mutane su yi wannan zirga-zirga. Duka zaman mu a masallacin juma'a fa ba zai wuce minti 20-30 ba. In an ga dama ma za a ce kar ma a je masallacin da wuri, sai daidai lokacin da liman zai tada huduba kurin ayi huduban nan ana yi kowa ya kama hanya ya tafiyarsa. Amma nan fahimta ta ce ni dai ina jin zafi a raina, musulmi yau muna zaune mun jera satuttuka kaza ba masallar juma'a. In dai har akwai dabarar da za a yi to a taimaka mana akan wannan. Muna tattare, muna nan muna tare da bin ka'ida da doka da bin shawarwari na likitoci. Tunda likitocin sun yarda a fita aje a nemi abinci, larura ne aje a nemo abinci, a sayo ruwa, a sayo kaza. To dan Allah ya kamata a sani ita ma sallar juma'an nan fa larura ne mu yi ta. Kuma ina so ƴan uwa su yi min kyakkyawan fahimta, abu ne da na fahimta ni nake ganin kuma mutane suna da bukata. Ina tabbatar muku muna da bukatar mu koma ga Allah mu je mu tuba gare shi. Mu dawo da sallar nan mu gani, ko da juma'a ce kawai wallahi a zawo da ita wallahi za a samu canji. Yanzu gwamnati ba za ta iya sa a yi ta karatun Qur'ani a ƙasar nan ba, kowa ya yarda. In an karanta Qur'ani an yi addu'a, an yi tawassuli da Qur'ani, Allah yana karban addu'a. Yanzu ba za a sa mutane su je su ta karanta Qur'anin nan ba? A bada tallafi, a bada agaji ga masu rauni, su je su ta karanta Qur'anin nan ana ta yi ana ta addu'a. Idan an zo masallacin da aka daga hannu aka roki Allah aka yi addu'a, Allah zai karba. Amma wani a gidansa shi kansa shi kadai ma bai iya sallar ba. Ballantana yayi shi karan kansa shi kadai ma yayi ta karbuwa ba ya yi. Bare yi ta karbu ba. So muna roƙo, muna kuma addu'a Allah ya bada lafiya da zaman lafiya. Hukumar da take kula da magance wannan cututtuka da da sauransu, su ma muna fatan musulmi a cikin su tsaya su wakilci musuluncinsu. Idan mutum musulmi ya zo duk abin da yake in ya zo ta doka ya tsaya ya duba kuma me ribar addininsa. Dukkanmu mun yarda muna kin wannan cutar, ba ma son ta, muna neman Allah ya raba mu da ita. Kuma babu mai hankalin da zai so yayi wani abun da cutar nan za ta zo ta daɗa yaduwa a cikinsa. Amma muna tabbatar muku cewa wallahi tallahi idan ma ba ku bari aka zo aka yi sallar juma'an nan ba, to mutane suna haduwa a filin bal, suna haduwa. In ba ku bari aka yi juma'an nan ba, suna haduwa a makabarta cinkus ba yanda za a yi. In ba a bari ma aka zo aka yi juma'an nan ba, ana zuwa a kasuwa a haɗu saboda cinkoso da zafi a ta mutuwa. Idan ba a bari aka yi juma'an nan ba, ana zama a cikin unguwanni dandali a haɗu mutum 30-40. Bacci ma yanzu na zafi ake, zaga wani ma yana kan wani yana kan wani, jiki da jiki. To ballantana juma'a, ina ba da shawara a kafa doka, a sa ka'ida a masallatan juma'a, a ba da distance, a sa mask, a wawwanke hannu, a bubbuɗe sahu, alal aƙalli a yi sallar juma'an nan. Insha Allahu ta'ala za mu samu waraka, muna yin addu'a muna sallar juma'a. Ubangiji ya Allah, muna roƙonka ka yaye mana wannan bala'i da muke ciki, ka yaye mana wannan fitina da muke ciki, ka sa mana albarka a rayuwarmu. Wassalamu alaikum.